Ya kai ɗan uwa, kana buƙatar tsira? Kiyaye sallah akan lokutansu. Kana buƙatar lafiya? Yawaita azumi. Kana buƙatar farin jini? Ka guji cin amana. Kana buƙatar albarka? Yawaita salati ga annabi Muhammadu sallallahu wa alihi wa sallam. Kana buƙatar hasken fuska? Yawaita sallar dare. Kana buƙatar gushewar baƙin ciki? Ka lazimci addu'a. Kana buƙatar farin ciki? Yawaita istighfari. Kana buƙatar yalwar arziki? Yawaita zikiri bayan sallar asuba tsakanin alfijir da fitowar rana. Yawaita kyauta da sadaka. Kana buƙatar lada ba tare da ka wahala ba? Tura wannan saƙon zuwa ga abokanka ko kuma ka yi sharing zuwa group 3. Idan wannan shine zuwanka na farko channel ɗinmu, please kada ka manta da yi mana subscribe.